Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Yakubu, wato Yaxtech, ni kamfanin Yax Technology. A wannan bidiyon zan koya mana yadda ake yin coding ɗin Java programs a harshen Hausa, wato rubuta Java, kalmomin Java na yaren Java a harshen Hausa. A wannan bidiyo shine bidiyo na farko, kamar yadda mabiyana wato followers ɗina suka yi ta min text akan in koya mana yadda ake yin rubuta Java a harshen Hausa da harshen Hausa a wayoyinmu na salula, saboda wa'yansu ba su da daman mallakar kwamfuta sai dai wayoyi. Shine na ce musu ba damuwa, za mu iya rubuta Java programs, Java applications a wayarmu. Sannan wannan bidiyon gaba ɗayanta zan yi ta ne da harshen Hausa. To jama'a, wannan bidiyon shine bidiyo na farko, wato zan koya mana yadda ake yin installing ɗin Java IDE, wato fage ne na wurin da ake rubuta a yaren Java. Ana kiran shi IDE, Integrated Development Environment, IDE. To idan kana so ka downloading ɗin wannan manhajan, sai ka shiga Play Store, ka je cikin applications naka, ka je ka nemo Play Store, ka danna kan Play Store. Idan ya buɗe, daga sama can za ka ga search for apps, sai ka danna shi zai baka dama ka rubuta abin da kake so ka nema. Sai ka rubuta sunan manhajan, wato Java IDE, sai ka danna search. In ka danna search zai baka jerin gwanin manhajoji da ake rubuta Java da su a salula, wayan talfo. Sai ka danna na uku, wato Java and IDE, dan shi nake amfani da shi. In ya buɗe za ka ga uninstall da kuma open. Wato za ka ga wannan, na ga wannan uninstall da kuma open ne saboda ina da shi a cikin wayana already. Amma kai da baka da shi ba za ka ga wannan uninstall ɗin ba, kuma ba za ka ga wannan open ɗin ba. A tsakiyar za ka ga an rubuta install, sai ka danna kan install. Tunda ni ina da shi, yanzu baran koma cikin applications ɗina in je in nemi shi, sai in buɗe shi, sai mu ga yanda ake yin coding da kuma cikin shi. Gashi nan Java and IDE, tunda ina da shi baran buɗe, na danna bar shi kaɗan zai buɗe. In ya buɗe za ka ga environment ɗin baƙi ne, sai ka karance shi da kyau. Daga ƙasa za ka ga wayannan characters ɗin, wato wayansu alamu ne da suke jikin keyboard naka wanda ake rubuta Java da su. Na farko ana kiran shi curly braces, guda biyu ne, buɗewa da rufewa. Na biyu ana kiran su biyu ne suma, angle brackets. Na uku na san kafin shi ana kiran shi comma. Na hudu ana kiran shi semicolon. Wato na biyar ana kiran shi single quote. Na biyu kuma ana kiran shi double quotation. Sannan daga sama za ka ga wani layi uku a kwance. In ka danna kansu, shine za ka ga files ɗinka na Java da ka buɗe, da ka yi shi. Sannan in ka dawo baya za ka ga wannan alaman play, kamar play da yake jikin remote ɗinmu. Sai ka, shine wata gunda za ka danna duk abin da ka rubuta ya yi compiling, wato ya sarrafu, ya nuna maka amsanka ko kuma abin da ka yi. Sannan na ukun nan, wannan shine ake kira a play ɗin, kaga ba komai, ya nuna mun compile fail saboda ba abin da na rubuta. In ka dawo baya, na uku kai shine wato alaman aro ne, yayi hannun hagu ya kwanta, wato shine duk abin da kake yi in kana rubutu ya dinga dawo ma baya, wato undo. Sannan kuma na hudu shine files. A ina ne files ɗinka suke? Sai ka danna kan shi. Idan da ka buɗe, idan kana so ka buɗe sabo, sai ka danna new. Inda kana da shi a cikin wayanka, sai ka danna wato open. Sannan in kana so ka yi saving ɗin duk abin da ka rubuta, sai ka danna save. Sannan na uku kuma save all, duk abin da ka yi a lokaci ɗaya ka yi saving ɗinsu. Sannan kuma save as, idan da yana da suna, misali kana da java.example, kana so ka canja mishi suna daga java
example.java sai ka canza mishi suna a misali test.java sai ka danna save as. sannan kuma recent files shine files ɗin da ka buɗe baka daɗe ba. sannan na shida shine wato edit file. in kana so ka editing ɗin file sai ka danna kan shi. akwai redo. idan kayi undoing abu na farko da muka ce wannan arrow ɗin da ya hannun hagu shine ake kira undo. wato in kana so in da kayi abu kana so ka dawo kan shi sai ka danna redo sai ya dawo maka da shi. sannan kuma wannan find and replace ɗin a cikin code ɗinka idan ka rubuta code ɗinka sun yi yawa kana so ka nemo takamaiman wani kalma da ka rubuta sai ka danna find sai ka yi searching ɗin shi. sannan akwai jump to ka tsallake daga gun da kake zuwa guri kaza, that is har farkon abin da ka rubuta kenan. sannan kuma akwai jump to end wato tun daga sama ka yi tsallake zuwa ƙarshe. sannan akwai go to line, za ka rubuta layin da kake so ko sonka wato abin da alƙalamin da kake rubutu ya je kai. sannan akwai share code wato duk abin da ka rubuta nan kana so ka tura ma abokinka ko malaminka ko wani sai ka danna share code. sannan na ƙarshe akwai format source, za ka yi formatting ɗin source code ɗinka ya kake so ya zama na extension nashi, java ne ko kuma c++ ko wani abin da dama. to yanzu sai mu danna nan. to wannan bidiyon shine bidiyo na farko wato yanda ake yi installing ɗin java environment fagen rubuta java. sai ka yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Yaxtech. Na gode.